To jama'a barkanku da yau. A labarinmu na yau za ku cewa Dauda Kahutu Rarara shahararren mawaƙin na jam'iyyar APC ya ci gaba da raba kayayyakin abinci da kuɗaɗe a wurin mabukata duk da yawan ɓannar da aka yi masa a lokacin da ake murnar lashe zaɓen Abba Gida a jihar Kano. Bai hana shi ya aiwatar da ayyukan alheri ba kamar yadda ya saba a jihar ta Kano. Za ku iya tunawa bayan bayyana cewa Abba Gida ya lashe zaɓe a nan jihar Kano. Shine wasu fusatattun matasa 'yan siyasa suka tunkari bidiyoyin Dauda Kahutu Rarara har suka cinna wasu daga cikin wuta. Bangare ɗaya kuwa za ku cewa duk da gargaɗin da Dino Melaye ya yi wurin Dauda Kahutu Rarara kan cewa kar yadda ya saka sunansa ko kuma ya zage shi a cikin kowace irin waka. To fa wata waka ta fito tana yawo mai dauke da muryar Dauda Kahutu Rarara inda karara ake kiran Melaye a matsayin barawo. To ko me zai biyo baya? Wannan rahoto da wasu labaruka za su ci gaba da zo muku a wannan tashar tamu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Bayan ɓannace da kone-kone da aka yi wa Dauda Kahutu Rarara da shi da dukiyarsa, to Dauda Kahutu Rarara ya ƙara fitowa yanzu ya ci gaba da bayar da tallafi kamar irin yadda ya saba a cikin jihar Kano. Yanzu aka dai Dauda Kahutu Rarara ya raba kayan abinci da kuɗaɗe a wurin mabukata sakamakon wannan azumin na Ramadana da muke ciki a halin yanzu. Dauda Kahutu Rarara ya shahara wurin tallafa ma al'umma ta bangarori daban-daban. Yanzu haka Dauda Kahutu Rarara na son ɗaukar nautin wasu marayu akan bukukuwan sallan da za a yi. Sannan Dauda Kahutu Rarara ya raba abubuwa da dama na ci gaba a cikin jihar Kano. Da yake wasu fusataccen 'yan siyasa wanda ake zargin da cewa ɓata gari ne sun cinna ma wasu bidiyoyi na Dauda Kahutu Rarara wuta tare da masa ɓannace daban-daban da shi da magoya bayansa musamman Baban Cinedu da sauran dai masu goyon bayansa. Haka dai abubuwan suka gudana a jihar Kano babu daɗin kallo. Amma wannan bai hana Dauda Kahutu Rarara tallafa ma al'umma ba kamar yadda ya saba. Ta bangare ɗaya kuwa idan za ku iya tunawa Dino Melaye ne ya fitar da wata sanarwa kan cewa duk zage-zagen Dauda Kahutu Rarara kare kuskura ya zage shi a cikin waka. Yanzu haka dai wata waka tana yawo mai dauke da muryar Dauda Kahutu Rarara inda take kiran wato Melaye a matsayin barawo. Da yanzu haka ana hasashen biye zai biyo bayan gargadin da Dauda Kahutu Rarara ko kuma bayan gargadin da Dino Melaye ya yi wa Dauda Kahutu Rarara sai ga wakar ta fita. Duk da yake babu tabbaci ko kuma hakikanin cewa wannan magana ta inganta, amma dai a halin yanzu masu kallo musamman a social media suna nazari da saurare abin da zai biyo baya sakamakon kiran Melaye a matsayin barawo kai a cikin wannan waka mai dauke da muryar Dauda Kahutu Rarara. Wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo. A huta lafiya.